ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يهربون. جماعة المسلمين سلام عليكم. أخوانا المسلمين وأنت سيتي قصة da wanda suke nesa a malami na yanzu da ya tashi daga karatu malam Suleiman Mai Roba ya mai wato yayi kalami da farkon bayanin sa ba mun zo binnin tawa dan dukan kirji mu ne malamai mu ne masu ilimi ku jahilai bane ba haka bane abinda muke magana duk duniya jahilai ne in qur'ani na magana duk duniya jahilai ne in qur'ani na magana ba wai mu ne muke cewa malaman ba a ƙarshen malinta shine Qur'ani ƙarshen jahili a duniya wanda yace Qur'ani bai wadace shi addini ba wannan shine iyakar da muke magana a kanta dazu ƙarfe 10 zuwa 12 waɗannan bayin Allah da suka dauki hidimar gabatar da karatu a gidan radio kowa ya ji yadda aka dinga badakalar tambayoyi aka dawo karfe 4 zuwa karfe 6 al'amura haka to yanzu dama mun ce akwai tambayar da ba za mu ansa ba lokacin da ake gabatar da karatu a wannan gidan radio ita ce ta sallah yanzu kofa abu da take wanda yake da maganar makabila a sallah muna bukatar sai yanzu anan gurin dalilin rashin natsuwar mu da lokacin da ake gabatar da wannan program shi yasa muka ga ba za mu samu wadataccen lokaci ba amma kowane irin dan kungiya kamar yadda muka yi bayani dazu kafin in ci gaba da bayani kowane irin dan kungiya ko malikiya kake yi ko hanafiya kake yi ko shi'ar kake yi ko hanbaliyar kake ko ahmadiyya ko nasiriyya ko jafariyya ko kaddabiyya ko tijaniyya ko salafiya ko shi'a ko gurabiya ko tammaniya ko badiniya ko faiba kake ko tajaddidi ko imamiya ko qaramida ko tinu ko sufiya ko naqashbandiya ko zahiriya ko izalatul bid'a wa iqamatus sunna ko ansaruddin ko fitiyanu ko mu'tazila ko isma'iliya ko ambariya ko qadiniya ko bahadiya ko jahamiya kake yi ko kawarija ko taliban ko jindullahi ko izbullahi ko buhuratu ko barahima ko tatsine kake ko qalaqata kake yi ko jam'iyatul da'awa ko jama'atul khairiyya ko alwala wal bara ko adda'iya kake yi ko matunusiya kake yi ko murdi'a ko nasir ko alqaida ko kaisaniya ko ibrahimiya ko masuni ko ansari shari'a ko daudi zahiri ko kamila ko ma'anawiya ko bazigiya ko yunusiya ko nasarar islam ko jadaliyun ko jabariya ko jabba'iya ko ikwalin musulmin duk kungiyar da kake muna gayyata ka anan gurin amma waɗannan kungiyoyin gabaɗayan ƙarya ne ba kungiyoyin musulunci ba kuma duk kungiyar da ta ce ita ta iya koya sallah ba qur'ani ba muna gayyata ta anan gurin dama mun faɗa ɗazu yanzu maimai muka yi sallah qur'ani ne yazo da ita azumi qur'ani ne yazo da shi zakka qur'ani ne yazo da ita aure qur'ani ne yazo da shi mulki qur'ani yazo da shi har kai hatta harkar noma da kiwo qur'ani ya gaya mana duk wanda yake ba sallah a cikin qur'ani ƙarya yake zan ba da minti 20 daga minti 20 idan ba a samu wanda yazo muqabalar sallah ba zan karanto yadda sallah take a cikin hadisi dan haka malaman kungiya ku ji tsoron Allah mun yi imani daga nan har duniya ta tashi ba ku da ayar da za ku ce Allah ko annabi ya sa ku kungiya mun tabbata mun kuma tabbatawa ba a yi mai ilimin anantawa ba ko a Niger ko a Nigeria ko a Africa ko duniya gabar da yamma kudu da arewa bai da ayar da zai ce Allah ya sa shi kungiya manzan Allah ba dan kungiya bane annabi Ibrahim ba dan kungiya bane annabi Isa ba dan kungiya bane annabi Zakariya ba dan kungiya bane annabi Yunus ba dan kungiya bane musulmin kirki ai wanda ba annabi ba dan kungiya bane to da ka ba ma karkashin kowace irin kungiya gaskiya
kuma muna jan hankalin ƴan uwanmu musulmi masu bin littafin Allah. Akwai jahilai tiburan, ka san kamar nau'in lalura ne na hauka, wani na yawo a gari har a riƙa wasa da dariya da shi, wani sai an ɗaure. Akwai wawaye, kana cewa Allah su ce ƙalaƙatu, to ƙalaƙata fasiki ne. Babu da wani suna sai musulmi. Kamar yadda yau mun yi imani mun tabbata duk wani malamin kungiya ƙarya yake ce Allah ne ya sa shi kungiya. Kuma duk inda muke faɗa muna ƙara faɗa in sako ya je maka. Idan za mu yi maka wuyar gani ka kira 080 2680 8657 080 3808 9519. Ka kira wannan makaranta tana shirye da kai cewa daga Qur'ani ba sauran gaskiya a duniya. Da Hausa 0800 kun san Hausa Kano ta fita nan kyau sai dai a yakuri ku koya. 0800 26 8657 0800 38 0819. To wannan shine headline ɗin da za mu yi muku. Ɗazu kun yi tambayoyi akan sallah, akan kiran sallah. In wannan mintuna suka cika ba ku zo ba, ni zan faɗi yadda hadisi ya ce ai kiran sallar, ai sallar kuma ai komai. Kafin mu shiga, muna kyakkyawan godiya ga waɗanda suka ɗau wannan hidima. Wannan hidima jama'a in ba imani ba ɗaukace yana da wahala. Ko iya abincin da al'umma suka ci, da ɗaukar sayan filaye na wannan gabatar da karatu 4 hours, awa 4. Wannan bayan Allah sun yi ƙoƙari. Kuma ba abinda za ka yi wa Allah ɗin in ka mutu dukiya ta zama gado. Kana da rai za ka yi wa Allah aiki. In ma ba ka da dukiyar, kana da rai za ka yi wa Allah aiki da lafiyarka. Jahidu bi amwalikum. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أدون كل مسلمين شيء من ذلك الله. لكن الرسول شيء من ذلك الله جاء والذين آمنوا معه da waɗanda suka yi imani tare da annabi, in dai imaninka na gaskiya ne, jahadu su sun yi ƙoƙari bi amwalihim da dukiyoyinsu, wa anfusihim da lafiyarsu, sun ba da dukiyar kuma sun tafi an yi da lafiyarsu. Wannan imanin shi ne ƙarshe. Wannan imanin ka ba da kuɗi kuma ka je a yi da kai, wallahi tallahi wannan imanin shi ne ƙarshe. Akwai abin sha'awa in banda imani yadda dukiya take da wahala, yadda Bahaushe yake cewa dukiya gashin hanci, ko ya aka ja sai jikinka ya baka labari. Har mutum ya ba da gida su kutum cikin abin da ya mallaka a gina wa Qur'ani masallaci, ka jingina wannan mutum. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Kuma ba abin da za ka yi ka kuɓuta ga Allah in Allah ya hore maka dukiyar in ba wannan ba. Mu lura wani kuma makaɗa zai kira ya yi fasikanci ya kashe musu kuɗi makiɗa. Wani ɗan bori zai kira, wasu ɗan garaya, wasu karuwai zai kira ya kashe musu dukiyar. Kuma bai da tunanin bala'in da yake fuskanta a lahira, ya kai musulmi ba za ka kashe wa Allah dukiya akan layinsa ba. To dan haka jama'ar musulmi, wannan mutane sun cancanci a yaba musu. Malam Abdulhamid ko shine malam Hamid shine makalid Mahmud shine makasudin haduwar mu anan dalilin haihuwa da Allah ya bashi ya. To muna fata kamar da Malam Suleiman ya addu'a ta zama barazana ga makiya littafin Allah. Kar ta zama lalatacciya a layin masu littafin Allah. Idan muna da sauran rayuwa, muna fata wata rana a ce mun dawo aurenta ake ɗaurawa. Allah ya saka musu da alkai. To kafin in ba da lokacin da na bayar, Allah yana cewa alladina atainahum alkitaba. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به كمن يكفر به وأولئك هم الكافرون. كل لكم فتاة كافين فسر وانا آية بلا إن دمس الله تاسك سكيدا سمع دهان كليا زيا كما تسغاني قرآن شيدي كوزم الله فيه. Duk wannan fitina ta bala'i da aka rasa yadda za a yi da ita, dalilin wannan ƙungiyoyi ne na masifa. Domin duk wata ƙungiya ba ta da liman sai shaidan.
Qur'ani ko limamin sa shine manzon Allah. In ka ga bace ran manzon Allah ka ƙaryata aya. In ka ji manzon Allah an saukar masa da wahayi altsine wa mutum to ya ƙaryata Qur'ani. In ka ji guri ya ci tira azzalimai sun ce za su kashe annabi to dalilin Qur'ani ne fa suke cewa. Amma da ka yadda na yadda da mun ga yadda ake zaman lafiya a duniya. Amma yanzu kusan ce dan Afirka bai san ma me zaman lafiya ba daga dan shekara 30 zuwa yanzu. Bai sai da ake saboda me wasu shedanu mutane sun taso kan musulunci wasu shedanu sun taso sun kawo da su daga kan musulunci ba su ba zaman lafiya. Kowa ya tsallaka ya je yan karanto tsince-tsincen sa a bola sai ya zo ya rika ce da babansa mushriki ne. Kuma shi ma mushriki ne. Duk dan kungiya ai mushriki ne. Duk wani dan kungiya Qur'ani ya tabbata mushriki ne. Kenan idan ba mu dawo kan Qur'ani ba babu sauran zaman lafiya. Shi yasa hukumomi muke jan hankalin su. Ku ne mana adalci iya adalci. Shi yasa yawanci muka muku addu'a. Yanzu muka taso ma daga gidan mai girma sarkin Tawa dan mai masa addu'a. Saboda in ka ji kalaman da shugabanni suke jahilin da yake ci da kire ce bane da kai bai da hankali ba zai wannan kalamun ba. Amma sai mu zage su mu ci azalumai kai kafi su zalunci. Kai da za a karanta maka littafin Allah ka ƙaryata waɗannan shugabannin in bayani na gaskiya na zuwa wurin su adalai ne ba na wasa ba adala. Da wani Allah ya ba mulkin nan ba za ma ka faɗi Qur'anin ba. Saboda haka mun yi musu addu'a ba iya sarkin Tawa ba ko gwamna ko kuma director SS na Tawa duk inda suke a duniya waɗanda ba su hana mu karatun Qur'ani ba Allah ya sa su gama da aiki lafiya. Babu da wata matsala tsakaninmu da hukuma. Adalcin da muke so yadda tabar makadi yana kida yadda tabar mai ashar yana ashar dan kokowa yi kokowa dan bori yi bori dan Allah ta bamu makaranta Qur'ani. In ko ba ku bamu mun karanta Qur'ani ba wallahi tallahi Allah ba zai bamu da ku da mu zauna lafiya ba. Duk wannan bara'in dalilin in Qur'ani ya kawo haka. Shi yasa wannan aya Allah yake allazina atainahumul kitaba waɗanda muka ba su wannan littafin yafrahuna bima allazina atainahumul kitaba allazina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayk wa min alahzabi man yunkiru ba'da qul innama umirtu an a'budu allaha wa la ushrika bih ilayhi adu wa ilayhi ma'ab. To ma Aisha yace sai ka sa wau. Walladina atainahumul kitaba irin waɗanda muka ba su wannan littafin yafrahuna bima unzila ilayka suna murna da abin da muka saukar maka sune musulmi na gaskiya. Duk wanda aka karanta Qur'ani yana jin damuwa yana jin tashin hankali ba shi da imani. Shi Allah yace wa min al-ahzabi min din ba'diyya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi akwai manyan kirba abahu wanda aikinsa ban wato aikinsa ƙaryata bangaren Qur'ani. Dirifin adalcin ka kuma kasan haka ne. Manyan kiru ba a aikinsa ya musanta bangaren Qur'ani. In kana so ka ga musifarsa da bala'insa da sharrinsa da ƙazafinsa musamman ja ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati. Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. To in kana so kaga musifar dan kungiya ja wannan aya yanzu zai yi wa Allah suna kun san Allah walillahi al-asma'ul husna wad'uhu biha. In dai ka ja aya wani maka suna ba fa kai wani yawa sunan nan baka gane da baka ja aya ba zai sunan ba. To so da ka ka kiyayi hadarin da kake fuskanta tsakaninka da Allah. Ai shi ne fasikanci. Ai duk wanda ka ga ayar Qur'ani yace kala kafira da fasiki. Kai ne kala katan ko aya? Aya ce malam. Aya ce bambanta mun da wanda yace da Annabi mahaukaci. Da wanda ya faɗi wannan kalmar da wanda yace wa Annabi mahaukaci duk ɗaya suke.
bata ce da annabi mahaukaci ba sai ya karanta ayatul qur'ani, bata ce masa matsafi ba sai ya karanta ayatul qur'ani, bata ce masa mawaki ba sai ya karanta ayatul qur'ani, bata ce kalakata ba sai ka karanta ayatul qur'ani. Bambanta musu duk ba mai imani a cikin su, duk ba mai hankali a cikin su, dukkanin su dabbobi ne, gara dabbobi da su. Huta muke Allah ya ce, Allah ya ce, Allah ya ce, ba za ka yi mana wannan suna ba sai mun ce Allah ya ce. Shi yasa Allah ya ce wa minan nasi, ko bari ƙara aya, wa minal ahzabi man yunkiru ba'a, sai ce me ulinna ma umirtu. Allah ya ce gaya musu ni an umarce ni ana abudullah, in bauta wa Allah kadai, wala ushrika bihi, kai in haɗin gwiwa da shi. Ba a turo mana Maliku annabi ba, ba a turo mana Buhari annabi ba, sai da addini ya gama kalmaluwa gaba ɗaya. Allah ya halicci Maliku, ya halicci Buhari, ya halicci Shehu Tijjani, sai da aka gama tsara addini kakaf saboda kariya ta Allah, sannan ma ya halicce su. Ya san ai abin da za su yi ba, da ma sai da aka halicce su aka yi addini, da suna sai da Allah ya gama addini, suka tashi suka gana Allah, suka leka suka ce ka wani mahalicci namu bai iya ba, domin magana ka ba a gane ta, sai kamu ake ganewa. Duk inda na kai da rashin kunya, in zo in shiga rediyo ina cewa mai girma sarkin tawa bai iya magana ba, ni na iya magana. In na faɗa sau ɗaya sau biyu na uku, kokila sai dai a ji labari na gidan kasu. Wai malamin musulunci zai ce wai Qur'ani dunkulalle ne, ba a gane shi. Idan kaga an yi magana ba a gane ba, to wanda ya magana nan mahaukaci ne. Suna yin kalami ba tare da suna tunanin kalamin na mahaukata suke yi. Walaƙar ƙalu kalimatar kufuri wa kafaru ba'a da islamihim, suna faɗin kalmar kafirci suna zama kafire bayan musulunta. Kai da kace ka yadda annabi Muhammad manzanka ne, ka yadda Qur'ani littafinka, ka yadda Allah mahaliccinka, kuma ba abinda kake gaba da shi irin littafin mahaliccinka, imaninka na ƙarya ne. To ni zan dakatar haka dan, domin ina ɗan ɗauki in magana kan sallah tukunna, ma ni na fi damuwa in magana kan sallah. Zan dakatar a nan gurin. Allah yana cewa kul falillahi hujjatul baligh, kul falillahi hujjatul baligh, falau sha'a lahlakum ajma'in, قل هلما شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. وينزو الله نيتي قل ka gaya wa duniya falillahil hujjatul baliga, duk wata hujja mai gamsarwa a yadda maganar nan ta hankali ce, a yadda ta adalci ce, a yadda kuma maganar nan babu hadari, daga Allah ake samu magana. Duk maganar da ta fito ba daga Allah ba, ba hujja ba ce, kuma ba ta ba duniya zaman lafiya. To yanzu jama'a, tunda Qur'ani ba hujja ba ne ya gaza a sallah, wai waye ya fi Allah ne? Babu shi. A antum a'lamu amillah, wai ku ne malaman ko Allah? To wallahi ce a suka shuru. Duk wanda ya ce Qur'ani ya gaza ba kaza, kuma shi zai kawo kaza din, ga ni ne na ce ban san sunan wannan radio din da Turanci ba, sai wani ya zo ya ce ya sani, waye wani ni da shi? Ai ya fi ni. To tunda Qur'ani ya gaza, ku kun gano waye gaba. Shi yasa Allah ya tambayar ga Yahudi ƴan uwanka, yace a antum a alamu, ku ne malaman mafiya ilimi, amillahu ko ku Allah? Yan kungiya suka ce su ne, domin Allah ya kasa kawo raka'a sai suka kawo. To zan ɗauko maka tun daga tsarki. Idan ina cikin wannan bayani wani ya tsallako, sai mu katse mu tattauna mu ga inda babu sallah a cikin Qur'ani. In kuma Allah ya sa ba a gama shiri ba, tunda ba a gama zuwa muka yi ba, inda rayuwa wata in mun zo kun shirya sai a yi magana. Abinda muke farawa da farko shine tsarki.
wannan littafi da kuke gani a hannuna bazan kawo hadisi daya wanda ba sahihi ba daya wanda ba sahihi ba bazan kawo shi ba bari mu fara da tun daga tsarki yadda ma hadisin yace ai sallar tukunna mai wannan littafi ya kawo hadisi wa an abi umamata al-bahili radiyallahu ta'ala an an yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam manzan Allah yace innal ma'a tahurun shi ruwa mai tsarki ne la najisuhu shay'un wannan hadisin abi sa'id al-khudri kenan yace qala rasulullahi manzan Allah yace innal ma'a tahurun duk inda ruwa yake mai tsafta ne la najisuhu shay'un ba abinda ke mai da shi najasa duk inda ruwa yake mai tsafta ne ba abinda zai mai da shi najasa suka ce dalilin su a cikin wannan hadisi kamar Tirmidhi ya mai da hadisin hasan wa sahahu adun ibn mu'ayni ibn mu'ayni ya tabbatar da ingancin hadisin yace dalili ne an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ala bi'idi bida'a an tambayi manzon Allah game da wata rijiya a Madina ita rijiyar ana jefa mushin kare ana jefa tsumokaran masu haila ana jefa duk wani mushi a cikin rijiyar aka tambayi annabi yanzu wannan ruwan ayi alwala da shi manzon Allah yace da shi za a yi alwala ruwa wannan shine ruwan da za a yi alwala da shi a hadisi ruwan da ake jefa mushin kare da duk wani mushi da tsumma na jini manzon Allah yace a ɗebi ruwan rijiyar ayi tsarki da shi ayi alwala in ji hadisi ku gane fa ba ka da wani zaɓi in aka ce annabi ne ya faɗa sai ka yi da irin wannan nau'in abinda annabin ya faɗa sannan ka zama mai imani to sai mu koma Qur'ani wa anzalna minas sama'i ma'an tahura to ka ji Qur'ani yanzu matsayinka na mai hankali shin ruwan da aka jefa mushe mai tsafta ne sai Allah ya ce a'a ƙarya suke yi ba magana annabi ba ne wa anzalna minas sama'i mu mun saukar da ruwa daga sama ma'an tahura ruwa mai tsafta ba wai ruwan da za mu yi alwala ba hatta suturar da za mu sa sai da Allah ya ce kar ta zama mai ƙazanta ce wa thiyabaka ba magana ruwan da zan sa a cikin cikina ba ko in yi ibada da shi bari zan riƙa tafiya a layi biyu sallar Qur'ani ba irin ta hadisi ba ne sallar hadisi ba irin ta fiqhu ba ne yanzu kuma zan gaya muku yanzu hadisi ya ce ruwa idan aka jefa mushe za a raba shi da wari idan ka kurɓa za ka same shi normally ko fiyo kamar yadda ruwa yake yan hadisi da suka zo sai suka ce ƙarya ne annabi ba haka za a yi ba yan fiqhu sai suka ce duk ruwan da ya canza ɗanɗano da kala ba za a yi alwala da shi ba to su waye masu gaskiyar da wancan hadisin da aka jefa mushi annabi ya ce alwala yan fiqhu suka ce ko ɗanɗano ya canza kada a yi alwala da shi to bari mu kurusau gaba ɗaya da hadisin da fiqhu in dai fiqhu gaskiya ne to wannan fiyowatan ba za a yi alwala da shi ba in ka ɗebi ruwa noman da ruwan fiyo wata da bambanci an sa masa wani abu ko ba a sa ba ɗanɗanonsa ya canza duk wanda ya doka ba ta Allah ba sai ya ji kunya cin a duniya to ga layi biyu ko layi uku Allah ya ce ruwa mai tsafta yake bukatar musulmi masu hankali su amfani da shi hadisi ya ce ruwan da ake jefa mushe kai ibada da shi fiqhu ya ce a'a ba za ka yi ba to tun da fiqhu da annabi ne kamata a dauka an ji a dau annabi mai mushe ne gaskiya to sai tsarkin imamu Qurtubi ya yi magana a kan tsarkin kansa yanzu mun yi maganar ruwan saura kai ka zo kai tsarkin adi jama'ati taharatul a'abati alfan bila shakkin to shi tsarkin kafin ka kammala shi akwai ka'ida 10,012 da zaka cika wannan maganar ruwa muka gama
masu neman kwanni zo ka gaya mana ka'ida guda 30 motocin da muka zo da su daga Kano mun ban maka wallahi. Ka'ida 12,012 ce daga karkin ka daukuta kai karkin ka'ida 12,012 dan fiku yace yace kuma bila shakkin babu kokonto in ka rage daya baka da sallah. Budo na gidanka yanzu ka karanta kurdabi shafi 6 wai anya da mai sallah yanzu a tawa to je kano ka koya a gaya ma 12,012 suka ware suka ce 11,011 bangaren tsarki zaka cika su kafin Allah ya karbi sallah ka 10,011 11,011 bangaren 1,000 bangaren tsarki zaka cika 11,011 in ka kammala tsari 12 ne gaba daya 1,000 a bangaren tsarki zaka cika su 11,011 kuma daga kabbara zuwa sallama zaka cika 11,011 ya gama da aiki ka'ida ni ko kyauta ido nake 12,012 sai na dade ka sani kyauta ido kare dai kare ka bude kare dai sau 12,012 kuma na akaunta haka sai ce ba ku ci to mai rubutun yayi ban bashi yanzu dai daga daukar buta zuwa ka wanke ana neman 1,000 lissafo mun guda 10 kiba sani mallam yasan kai to sallah in ji masu fiqh masu littattafai sai ka cika ka'idar nan ta karbo yanzu da kana da adalci ka zo kana tsalle kana tambayi mu raka ta kullu muna bin ka bashin wannan amsoshin babu muka rubuta ba ba kai ka rubuta ba rubutawa akai aka ce babu kuma shakku a cikin hukuncin ko kuma mun yi shakku muna kai kana bin bashi raka'a kuma ma ba bashi bane da ka zo zamu warware to mu muna bin ka bashin ruwan da za a yi tsarkin da shi ruwan moshi sannan ka'idar tsarki 1,000 ka'idar kammala sallah 11,011 muna bin ka bashi 12,012 gaba ɗaya 12,012 ya gama da aiki to sai mu zo alwala imamu muslim ya faɗa a cikin littafin sa yace ita alwalar zuwa kafa da ake wankewa kafa kuma zuwa gwiwa ai an ce su ne ingantattun littattafai bayan Qur'ani ba na jin a tawon ya taɓa ganin wani ya aikata wannan sunan a daina karanta musu hadisi ɗazu wani ya kira a waya lokacin da ake program ya ce wai don me ake karanta musu hadisi wanda ya rubuta bai ce ka a karanta ba ai inewa ma suka yi wanda bai karanta ba sha suka yi la'anar lahu khatimar ilhattal hitanu fil bahari suka ce Allah ya tsine wanda ya ɓoye musu ilimi kifi ma yana ƙarƙashin ruwa yana tsine mana shi yasa muke karanta kai kuma ka zo ka ce da me ake karanta muku wai tunda ba mu yadda mu karanta namu wai a'a sun rubuta don a karanta Qur'ani ma an rubuta don a karanta a karanta a gano ina ƙarya take ina gaskiya take muna bin ka bashin wannan alwala kana yin irin ta ko ba ka yi tafi ka duba tafsirin ahlus sunna na dabari kakan Allah ya ce a wanke fuska sai ya ce to ita fuska da ido da hanci ba sa cikin fuska in ka zo ka kewaye kai kai wa Allah ƙari kar ka taɓa hanci da ido wajen wanke gaba ɗaya ba aiki ni ɓacin raina ba fata aiki da hadisin suke cewa mu ba mu aikata shi ka'idar duk ka'idar da na kawo maka hadisi ne da aka ce duk an yadda tabbatacce ingantacce ne sannan sahih Bukhari ya kawo hadisi in na yi alwala me ya rage in yi zan to wajen kabbara ka tafi ka duba Bukhari juz'i na farko shafi 125 ƙarshen gaskiya dai sun ce shine Buhari idan an zo za a yi sallah aka ce Allahu akbar ya ce sau 22 ake cewa Allahu akbar sau 22 ya baka aikata naka ba za ka kafirta wani
ka rika kan bara daya me yace 21 ka bara 22 zaka yi suka ce farkon sallar da Allah ya da annabi yayi raka'a biyu bi da yamma bi da safe me yasa kuke sallah dare yanzu kuma ingantaccen hadisi ne tafi bulugul maram tafi buhari ita ce awwal ma furdati salatu raka'ataini farkon abinda aka faranta raka'o'i guda biyu wannan shine sallar da hadisi yace ayi kuma raka'ar da kuke magana mun san cewa kuna da matsala ta larabci shi yasa ba ku san ma menene wanda bai gane qur'ani ba yaushe zai gane ma ka'idar abinda ake magana na raka'a tunda Allah ya masa tambari yayi masa tambari kamar dabba yace kai ula'ika kal al'am yace balhum aballu yanzu na tara tumaki saboda Allah tumakin gidan su naziru sun fito za su kiwo sai in tattare sun ce to kun gani in kun je kiwon nan dan Allah ku ji tsoron Allah kun ga an yi shuka dan girman Allah ka ku ciwo kowa shuka ku dawo lafiya bana sai giya haka sai dauri abin da ya rage kawai yadda ba za ka tara tumaki kai musu wannan ba jahilin qur'ani kar ka baka lokacinka wai za ka dabo mul jahiluna wa ila ka dabo mul jahiluna qalu salama to kaji in kai ka ce mutune fa zai maka tambayar addini in ka ce da ayat sai a ni ban karanta ba ban santa ba to da me zamu magana da kai in ba kuma ta ba dazu wani da yawa yana tambayar raka'a na ce masa kawo min hadisin da yace ayi raka'a yace wai ya zan tambaye shi ya zai tambaye ni tambaye shi to ba kai ba yanzu ma mun tallata ƙarya ne ba hadisi yace ayi raka'a ba in kuna ganin wasa muke yi in kana da hadisi ne yace ayi raka'a ƙarya kake kawo hadisi yayi ka duk yadda kuke fassara larabcin na ƙarya ne ba ku iya fassara larabcin ba hadisi ba inda annabi yace azhar hudu la'asar hudu magariba uku isha asuba biyu aiki ne tabbatacce haka manzon Allah ya tabbata shi a duniya da yazo kuma aka bashi umarni sau 96 aka ce yi wannan aikin ko mai girma sarkin tawa ya baka umarni akan aiki ɗaya sau 96 aikin nan ba na wasa ba ne za ku zo kuna tuhumar Allah raka'a wanda kai baka san raka'ar ba to hadisin ma ba shi yazo da raka'a ba in ka ce shi yazo da raka'a kira lambobin da muka bayar ko da ba ma nan in kana nan kuma zo ka gaya mana hadisin ai uku da hudu hadisi ne ƙarya kake yi tatsuniyar wani ka dauka baka da hujja kar ka je kai kai kadai mu muka faɗa ka zo ka gaya mana hadisin in baka san yadda ake tace hadisin a gane hadisi ba ma kuna ji dazu wani wanda ya bugo waya fa yake cewa sai mun gaya masa hijira ai hadisi ya kawo hijira nace masa ai ba hadisi bane ba hadisi ya kawo hijira ba manzon Allah bai taba cewa yayi kaura daga gari kaza zuwa gari kaza shekara ta kaza ko na tuna ta kaza ba matsalan muke nan duk kwashe kwashen da aka dai sai a ce annabi annabi ya ce a fitsari a tsire annabi ya ce kada wanda ya koshi annabi ya zo rigar sa daya ya cire ya bada sadaka ya zauna tsirara sun sai da na Abubakar za a yi sallah shiru annabi bai fito ba duk suka shiga gida suka ga annabi zundar yana tattarewa babu riga tsirara kuma na halin sunna din wanda ya zagi annabi dan ya zagi kafin mamaki yanzu ba ma yi koye koye kar ka bari sai mun yi karatu ka zo kuma kana ta soki burutsu lokacin da muke ka zo ka gaya mana gaskiyar qur'ani ba gaskiya ba ne to sai abinda ke yanke sallah in an yi kabara 22 din idan an yi kabara 22 suna magana iqama to shi annabi ba wannan iqamar yake ba in ji hadisi in kuma kana da hadisin kawo mana inda ita yake yi a hadisin cewa suka shi in ya tsaya zai sallata yake wajhatu wajhi lillahi allazi faqara samawati wal ardi shine yake faɗa me yake karanta wannan ba Qur'ani bace inni wajhatu wajhi lillazi faqara samawati wal ardi hanifan har zuwa minal muslimina
har nan yake zuwa suka ce shine kabar annabi in ji hadisin kai ikama kai irin ta kake yi irin wannan ikama da suka ce hadisi ita ce yace ayi suka ce ba annabi ya koyar da ita ba wani mutum ne ya mafarki kawai da ya tashi aka koya mai amma farki ya tashi ya fada aka dinga yi ku kuka fada a hadisi to sai abin da ke yanke sallah ya qada'u salatal kalbu wal himaru wal mar'atu idan ka tsaya kai kabbara abinda zai bata maka sallah in kare wuce ta gaban ka ko jaki ko mace dan Allah mace ta wuce gaban ka ta bata maka sallah anya ita ta yi sallar na karba ita ba wucewa ce ta bata taka karshen najasa ai ta kare wai shine suka ce da Aisha ta ga wannan hadisi aka ce annabi ne yace kawai sai ta ce a ita fa ba za ta yadda da irin wannan tumbatincin ba a hada su da kare da jaki to ko kai ne ka yadda kuma in har najasar mutum ta kai ya gita gaban kai bata maka sallah to shi wai zai yi sallar ne ai shine ha wannan ba shine abin tambayar jama'a to sai ahli sunna a cikin bukhari masallatan ahli sunna abinda bukhari ya fada qalatil kilabu tabulu fil masjid fi zaman rasulullahi wan nabi sallallahu alaihi wa sallam ya amuru an-nas an yurashu al-ma'a karnuka ke shiga masallacin annabi suna tashi kuma annabi bai taba ce a kori karnukan ba bai taba cewa a hana su kashin a masallaci ba to kashi masallacin kare ya shiga masallaci ya kashi sunna ne sai ma mun debo karnukan mun zaba sun yi kashin sannan muka rama su sunna rawahul bukhari ne kuma ba ma wai digari digari na ƙarya bane kai ka ki aiki kai kana bata mana lokaci ne da duk abin da muka karanta muna leƙa muna ganin ka aikata ka ce mana gemu addini ne Shehu Dan Hodiyo ya kawo mana gemu na sunna a cikin Ihya'u Sunna ka fuka ka duba yace gemun sunna jan kasa yake yaya za ka zo kai baka aikata baka ce wani kafiri ai sunnar ma in naga guntu na san kawai jahili ne kai sai na ga yana jan kasa tunda an ce shi mai wannan dogon gemu mai jan kasa in zai hau doki raba shi yake biyu in ya go nan wajen ya zuba nan wajen ya go nan wajen ya zuba kaga nan da aka samu rashin sa'a doki ya kaka ɗaya barin wannan ba shi da maraba da tsatsuniya ba shi da gemun sunna kuma za ka ƙaryata ɗan hodiyo ne ka da ya ƙaryata Allah ka zauna lafiya ko ni na imani ba wai ba ku aikata hadisin ba ba ku san shi ba da kun san shi da ba ku yi faɗa da Allah ba da kun gane wannan soki burutsin wallahi azim ba magana annabi ba hannun annabi a ciki to sai mugira bin shu'ba yace wata rana ya ga annabi yana alwala to annabi yana tare da takalmansa sai annabi ya kicce takalma yana shafa kan takalma yace fa awaitu li anbi'a na alai yace sai ne sauri na sunkuya dan kwabe masa takalma fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam da'ahuma inni alqaltuhuma tahiratayn yace a ban mun takalma na shigar da su masu tsafta idan aka zo alwala shafa takalman nan kawai zakai ba zaka wanke kafa ba shin haka qur'ani ya faɗa sai yan fiqhu suka ce kai wannan harkar banza ce ƙarya ne in ka ballam a koya take ya suka ce wuta ke kona gurin ko to shi annabi gaba ɗaya ma bai wanke ba kafar gaba ɗaya ya ansa ta wutar kenan a wurin yafi shi yasa ka ce ma addinin Allah daban addinin masu hadisi daban addinin fiqhu daban a tsarin hadisi za ka lullube kafar gaba ɗaya Allah ya ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum a wanke kafa sai ka ce annabi ya ce ka lullube ka wanke yan fiqhi suka ce a ƙarya ne ko ya ka ba guri ba ka wanke ba da wuta za a kona shi ina ƙaryar Allah ya ce a wanke
an ce annabi ya ce a lilibe ya fiku sun ce in ka rage wani abu ko ya yake addini shi yasa na gaya maka duk wanda yake da fiqhu da hadisi da qur'ani daidai ne yana da matsalar jahilci akwai wadata ta jahilci to sai hadisin sauki da annabi rakata annabi sallallahu alaihi wasallam lil musafiri salafata ayami aka ce manzo Allah yayi sassauci kamar mu da muka zo daga Kano to in muka zo nan har kwana uku kan mu tire takalma mu mai ta shafa akan takalma duk sanda zamu yi alwala kannan kuma hadisi abinda yace ba a tire takalmi wajen sallah in kana da hujja hadisi ne yace ka tire takalmi wajen sallah kawo mun hadisi shi hadisi cewa yayi da takalmi ake sallah mutum nawa ka tawo gani su ma'an tsinan ne nan duk su ne malai duk su ne malai yaya hadisi zai ce kai sallah da takalmi ka yi kuma shi kai da to kaga ba yahude kai tafiyar kwana uku kafa a lillibe gaba ɗaya a kwana uku nan a kafiri kake dan ma sallah ka ci dama so yake kai ma ka zama irin shi me Allah yake cewa ne wadu la takfuruna kama kafaru fa takununa sa'a yake wadu kullun suna burin la takfuruna ina ma za ku kafirce ta kununa sa'a ku zama daidai bala'in su da qur'ani da suka qur'ani ya gaza bai ce kaza ba yadda ya lalace so yake ka lalace yadda wasu suka zama kada so suke kuma ku ba qur'ani ku zama kada ku je kuna zina a ce hadisi ya tabbata a cikin Buhari za a fito da ku ko kun shiga wuta ku isata hadisi ya ce za a fito da ku ku shagiya hadisi ya ce za a fito da ku ku bi qur'ani ba ranar fitowa daga wuta kuma banda in mutun ya makance ya makance sai aka fa jibril ya zo wajen annabi yana tambayar sa annabi yana tambayar jibril ka kawo mun aya labisina fiha ahqa ba wai malhuqubu annabi ya tambaye jibril suka ce wai Jibril ne hukumin nan da Allah yake faɗa ne yace ƴan wuta za su zauna fiya a haqaban a haqab jam'i ne na hukumu sai yace hukumu shekara 4000 za ka yi ƴan wuta shine hukumu sai annabi yace to mu nan duniya a shekara mu muna da wata 12 waccan ma wata 12 ne sai yace a duk shekara ɗaya wata 4000 ne kaga mu ga abu kuma duk wata ɗaya muna da kwana 30 watan can din kwana 4000 ne awa daya muna da kwana a kwana muna da awa 24 wancan duk awa daya awa 4000 ne yanzu in kana da hankali kai daga shiga wuta kai wannan tsawon zaman wai lissafin ma yayi ke to shekara nawa ne ma a lissafin tukunna ina yan boko suke ku shiga computer da Allah adadin yadda zakai a wuta kenan kai mazinati kafin annabi ya je ya tsamo ka mun ba yan boko lissafin nan ma naziru in sun lissafa kai mana waya mu ji adabin kai kana da hankali daga safe a ce ka tsoma dan yatsan ka a murhun da matarka ta sauke tukunya ba za ka cire ba sai magariba kai kana da hankali balle shekara 4000 duk shekara kafin shekara 1 ta cika sai an yi wata 4000 kafin wata 1 cika sai an yi kwana 4000 kafin kwana ɗaya cika sai an yi awa 4000 kuma wai ka rika hankalin su da suka ce an shiga wuta ma ba za a fita wannan wake ta su Allah ya shigar da kai magana na fitowa to sai shafa wal masu alal amaɗi sai shafar kai a wajen alwala sun ce annabi a kan rawani yake shafar ba ƙoƙon kai yake shafawa ba kai ba ka mai rawanin ba kafirci biyu ba kai rawanin ba balle ka sha ba kuma alamar abinda hadisi yace alamar shedan ka ganshi ba rawani alamar shedan kenan ina ga mutum ɗaya ne ya tsallake shedan a gurin nan yaya addini wannan ya zama irin wannan addini haba jama'a yaya mutane na san musulunci saboda musifa
wai kawai dan jama'a suna bayar ka rika ce ma kai kana da jama'a gaban malami ne kake tsayawa ka ga mutane gaskiya ka dinga tutar da al'ummar manzon Allah ka hawo bari kai ta ihu kana cewa Allah rashin kunya akan abin da kai ba za ka iya aikata shi ba abadan wato abin da ake kira zubar garba shine abin da malaman nan koyon kungiya suke yi ba sa aiki da hadisin ba sa aiki da qur'ani domin tabbataccen hadisi ta ammamu ka inna shaytana la yata'ammamu ku yi rawani lallai ne duk wanda bai she rawani shaytan ne to ga rawani in kai sannan ma za ka shafa akan rawani mu qur'ani yace famsahu biru'usikum ba bi ama'imikum ba ku yi shafa akan ba a rawani ba yanzu Allah yayi magana annabi zai warware magana Allah yace a shafi kai Annabi yace a'a kar ku shafi kai rawani za ku shafa wai kace sunna ce da fasar qur'ani wai walaysa fi sunnati shay'un illa wal qur'anu dalla ma'anahu dalala ijmaliya aw tafsiliya qayya kake wallahi ba yahudan da ya rubuta ma qayya yake wanda shine zaman da Annabi suke kai da dan kama da ka haifa yace da Allah gobe kai sanma ko kaje gona yace a'a baba gobe ruwa zan diba Jibi yace kaje ka tafi da dabbobin nan daji kace a baba ni yau share kofar gida zan yi kaga dai aiki ne fa duk kai amma ran sa zai masa dadi saboda ba shi ya saka ba kame musu to Allah yake da Annabi ya shafa kai Annabi ya masa yake wai ka daura tsumma ka shafa akan tsumma tsumma ma a kawai ya zama addini to sai bacci yana kari alwala ko hadisi yace kariya ne aka ce sabon annabi na taruwa a cikin masallaci yantazuruna al-isha'a hatta taqtiqa ru'usuhum thumma yusalluna wa la yatawaddauna idan sallar isha'i ta zo wai kafin annabi ya fito kafin sallar hadisi sai dare ya raba uku ake yin isha'i muna da awa 12 a dare ko to sai dare ya raba uku wata ruwaya sai ya raba biyu lokacin sallar isha'i inda hadisi ko saboda tabbatar da wannan sunna wai sabai suna masallaci a zaune har sai bacci kowanne in ka shiga masallaci ka leka kowa za ka ga yana bacci sai annabi ya shigo ya tashe su sai a tashi ayi sallah wala tawadduna ba ka kuma saki alwala yan fiduhu ya suka ce annawmus sa'ilu yanqudhu alwudu'a bacci yana warware alwala to wai wa suka kare ta yan fiduhu shi yasa nace wallahi hadisin da aka shirya irin addinin sa daban fiqhu irin nashi daban na Allah da Allah ya ko manzon Allah na Qur'ani irin sa daban to hadisi ya ce bacci ba warware alwala yan fiqhu sun ce yana warwarewa muna bin ka bashin wannan kala rajulun wai wani mutum wata rana sai ya zo wajen manzon Allah ya ce ya rasulullah masastu zakari yace to ni na shafa azzakari na annabi wa ana fi salati ina cikin sallah علي الوضوء اقي الولاء كينا الولاء تتلالتي فقال النبي صلى الله عليه وسلم انما هو بضعه منك سيتي هبا اي صوكاتي اجيكنك دان كا تبا شي كوم اتي الولاء تلالتي يا ان فيكو سكتي يا فيكو سكتي ان كتبا الولاء تا ورولي كو تورانتي wai hada wani soki buruzu bidan bai hima da dan gefan yatsu in nan to dan Allah gefan yatsu ba hannu bane kuma abu dai in ta kama sai dai ayi hakuri sai an fada in mace ce suka ce in ta shafa saman ba ta warware ba wa in aldafa in ta tusa yatsa ba dai to ni da karan ni da fada ka kalle ne kace ni ba ba karanta ni ce ba rubutu kamar yan tasha suka yi shi kuma bambanci ne bambanci jama'a da dan tasha da wannan karatu to bari dauki biku idan na taba alwala ta lalace to yanzu in zan sallah ina zan cire in gaje shi abun bai da jikina jama'a
to another killing gari duk wanda suka yi mutun nan ba su da basira wallahi alazim ba su da basira kuma ba zai aikata ba duk abin da na taba ya bata mun alwala kuma like yake a jikina yanzu muna bin ku bashi yadda zamu cire mu aje mun ga masallah mu dauko mu sa sai sahih al-bukhari kunna natakallamu wa nahnu fi salati suka ce zamanin annabi muna cikin sallah ma muna maganganun mu wa nabi sallallahu alaihi wa sallam la yamna'u ahadan minna manzan Allah bai taba hana kowa ba asali ma in suna sallah in yazo yace assalamu alaikum suka ce wa alaikum assalam a dan tattauna sai a ci gaba da sallah sahih al-bukhari wai mutum in ya yadda annabi yace ai wannan in bai irin wannan sallah ba ai yana da imani yana sallah din kenan ku ji tsoron Allah malamai me yasa ne mu ba kowan kowa ba in mun ce ku zo mu zauna da ku kuke ki yaya mai gaskiya zai ji tsoron makareci kun ce mana jahilai ne kun ce mana makaryata ne kun ce bamu iya larabci ba kun ce bamu san addini ba kun ce bamu san hadisi ba mun yadda duk bamu sani ba ko da kuka sani ku zo ku taimaka ku ga mana mana yanzu duk inda muke karatu in ka ga mun taka da gudu ka zo da makami za ka yi mana illa amma in dai da magana za ka zo za mu zauna mu ji inda Allah ya kasa kai ka dora tabbas wannan kam to ashe ko suna baya fada zakara ji ma sallo ya karanto fa ayoyi yace sun ce sai annabi ya hau sama in ma ya hau ba za su yadda ba sai Allah ya zo Allah ma sai da tawaga in ma littafin ya sauka ba shi zai karanta musu ba shi bai iya karatun ba su za su karanta hatta tunazila alayna kitaban naqra'uhu mu ne za mu karanta ba kai ba ba haka suke cewa ba su suka iya karantawa to ka iya karantawa zo ka karanta mana inda qur'anin ya kasa shugaban mazhabobi suka iya sai suka ce ta ta kullu sha'aratin najasa abu huraira yace karkashin kowane gashi na dan adam najasa na kullowa in kai fitsari ko ina sai ta kullo ba tabbar karkin da muke iya ina muke wankewa in an yi fitsarin to duk karkashin gashi da jasa na kullowa wanka kullun anya jama'a da aka matsa sai Ummu Salma sai ta je ta tambayi annabi salatin nabi sallallahu alaihi wasallam ta tambayi annabi Aisha Aliha ta ce annabi to kaga ni ina da yawan gashi aka a fanan kubu yanzu duk gashin nan sai na warware shi ina yi kitso sai annabi ta ke rabu da su ki dan shan shafa ruwa akai kawai ki bar shi da duk kuma ya ce duk karkashin gashi kuma akwai da jafa to ina ƙaryar a ciki ina gaskiya bari ku dole kin Allah na marubutan nan sun ce idan muka tsaya bayan liman muna sallah kada wanda yayi karatu in liman na karatu ko to bari ku tuwar hadisi jama'a suka ce la salata liman lam yaqra'a bi ummil qur'ani suka ce Allah ba zai karbi sallar wanda bai karanta Fatiha a sallah ba suka ce da mai ruwa mukan kasance bayan liman kuma liman yana karatu sai yace ko liman na karatu fa qara'a bi nafsika kai kokari ko a zuci ka karanta in baka karanta ba baka da sallah yan fiqhu ya suka ce a idan liman yana karatu kai karkai kuma suka ce ai ya tabbata annabi in yana karatun la'asar da azhar yusmi'una ayatan ahaya ahayanan
yana jiyar da mu ayar da yake karantawa lokuta da yawa yanzu wanda yake ba zahu yana iya gane abinda annabi yake karantawa koyewa yake sai aya ta zo ta ce mai wala ta jahar ko wala ta jahar bi salatika wala ta kafit biha wa bataji baina zalika sabila to kaji qur'ani sai suka ce kan rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli bina in ji abi qatada kenan abi qatada fasaramu malam nadiru abi qatada ina ji kuma ta mun karanta hadisi nan ko ko ba kwana bane dai na manta wanda aka ce annabi na cin kirshi da karuwan nan za ku ga tuna sunan qatada dina annabi da karuwa yake cin kirshi in ji dan hadisi in ka ce ƙarya muka yi maka zo mu nuna maka littafin annabi ya cikin shi da karuwa wai ta samu annabi ya durƙusa yana ta cin kilishi sai ta shigo gida sai ta ce unzuruhu ya akulu kama ya akulu al'am ta ce o ku dube shi yana cin abinci sai ka ce wani bawa wulaƙantacce sai annabi ya ce ana akulu kama ya akulu al'am sai ce to ni dama ai ina cin abinci ne kamar yadda bawa ke ci sai annabi ya ce mata bismillah sai ta ce la illa an tubi imani ma fifika sai dai wanda ka tauna a bakin naka ka fito da shi ka ban ice to ka san ita shace dama ƴan dandi sai tattauna yana tattauna wata jijiya sai fito da ita sai ya miƙa mata sai ta ce haba sai dai ka bar shi a bakin ka miƙo baki na mai kif ka samu a baki fafa ala zalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya ce kawo bakin annabi ya miƙa mata baki ta miƙo baki ya sa mata kishi a baki kun san abin da muke so ku gane sun ce duk abin da annabi ya yi sunna ne duk abin da aka yi a gabansa bai ce komai ba sunna ne to ƙarshen gaskiya shi ya ci abinci da karuwar mu idan da bukatar mu a wa'azi mu ce maka kafiri wallahi muna da lati amma ba bukatar mu bane domin kai kace in annabi yayi abu ba ayi ba to kafirci ne to annabi ya ci abinci da karuwa kuma shi ke miƙo baki ta miƙo baki ya sa mata in ji hadisi ina ji kawo salu in ji hadisi in kuma malaman hadisi sun ce ƙarya muke yi ba ma daga hula kowane malami na kowace kungiya muna bukatar sa ya za ku zagi annabi yanzu na isa in ce limamin tawa yana cin abinci da karuwa ko kuma in ce ubanka ne ke cin abinci da karuwa in ce yanzu na fito tsohon ta kofar gida yau bai fita ba ne na gashi da wata karuwa yana miƙa mata abinci a baki ya kake gani za a yi kai za ka zo ka ce babu ƙaunar annabi saboda babu kunya a idan ka ba imani saboda ka zama jahilin addini jahilin hadisi jahilin qur'ani kai za ka zo kana tambayar mu raka'a sallah qur'ani to wannan musifa da yahuda suka rubuta kun hana mu zama lafiya da kungiyoyi na ƙarya mun ce ku mun aje aya ku kawo hadisin da annabi ya ce ai waɗannan kungiyoyi ba aya ba hadisi sai ƙarya ka taba jin annabi ya ce ni dan izala ne ko annabi ya ce ni dan tijaniya ne yaya annabi ya barwa mutane qur'ani ku zo ku yi ta koran mutane in mun je ku zo a tattauna sai a wannan ku daina sauraron su ta kai ta kawo har doka ake to mu su waye mu ba masu mulki bane mu ba masu kuɗi bane mu kuma ba mala'iku bane mu kuma ba wahayi Allah ke mana kai tsaye ba amma da yake mun rike qur'ani shi yasa ya gagare ka ba fa mu muka gagare ka ba wallahi da mu muka shirya wannan abun muke dukan kirji wallahi da yanzu mun ji kunya to amma Allah ne yace ku yi wa duniya kalubale kuma an yi wa duniyar kalubale in kuma duniyar ta ce ta koshi da ilimi
ku kawo mana inda Allah yake mai kungiya har ka zo ka ce salatul fati ta fi qur'ani 6000 kai ba ka zama makiyin annabi ba sai mu kai kuma kana ahli sunna ka ce Allah dan wuta ne zai shiga wuta kai ba ka zama makiyin annabi ba sai mu in hadisi ya tabbata in wutar ta zo ta kicika sai Allah ya rako ya tusa kafarsa saboda babba ce yace kin cika ta ce da cika ka gani kenan to ai mun ba ka gani wannan lafiya wai wannan zai baka kurin larabci to wallahi alazim buhari ma bai iya larabci ba ba ta kai miki ba wallahi kuma zan kawo ma hadisan da zan tabbatar maka bai iya larabcin ba kai ba ta kai miki ba har qur'ani yace mana wala maqayyati ne mi shakka mun tabbatar maqayyati ne addini ya gaba kammala bayan annabi ga ce wai an haifi buhari shekara 206 bayan hijiran manzon Allah ba duniya da aka haife shekara 206 yana yaro ya kama neman ilimi shine ya tattaro hadisai guda 300 a ina ya tattaro su annabi ba duniya shekara 206 a ina ya tattaro su atawa yazo ya ɗebe su ya kai ya rubuta a duniya ai kun fi kusa da kaza su in kai arewa nan har kasar su zaka je saboda haka yayi wa addini hidima har ma saboda hidimar da yayi wa addini wata rana akai mafarki an ga annabi a rana ana kwalla rana yana gumi ya kasa tafiya yana wuri daya aka ce annabi tawal ila zil ka dan raba inuwa mana yace a a antazil imamu bukhari da kulli janna buhari nake jira ya zo mu shiga aljanna saboda jama'a saboda yayi wannan aikin annabi Allah ya gama masa wahayi ya gama tsara addini ya zo kuma yayi wa Allah ƙarya ya wa annabi ƙarya diya ta ba aljanna mu kuma duka tura mu wuta saboda kai ka gina wutar babu maso muke karanto hadisin nan matsa mana kuke yi mun fito mu gaya muku gaskiyar abinda qur'ani ya faɗa amma tunda kun ce naku ne gaskiyar ku kuke matsawa kuke tura mu bango har mu karanta din da kuna sassauci kuna zuwa mu zauna da wani tonan asiri mun gani sai kike kaga hadisin nan lantsin abinci da karuwa sai mai shurutun da dai alhamdulillah kai ka gaishi saboda kana mutane su ga to tunda kace ba haka ba sai mun faɗa kuwa irin wadannan gaskiya gaskiya wai annabi ya zama kamar wani mahaukaci saboda tawari'in annabi sallallahu alaihi wasallam sai ƴan mata an suka hadu da annabi titi sai su kama hannunsa sai ai ta yawo in za a wani ana yawo ba zai ce sakallu ba sai ta gaji ta sake shi sannan ya tafi gida sallallahu alaihi wasallam sallah tawa ko an riƙe hannunsa zai tsaya ya sallah kai kuma ka iya ga ƴan matan su riƙe hannunka su ta yawo wallahi alazim in za mu kwana irin wannan da shankarin za ka yi kaji ba iya kuma wannan shine mai hujja qur'ani ne ba hujja saboda hakuri ana yi maka nuni kai ma ka zama mai hakuri kawai manzon Allah tuwai shi annabi bai da bukatar fita kasuwa bai da bukatar wani uzuri sai ƴan mata su taya wani shi a gari wai ƴan mata fa yawa aikin ke na tawaru ai yawo ma aiki ne tawaru ne in ya ce ta sake shi ai kamar ya saba wa Allah saboda hakuri to ziyar kunut ta salla asuba sa'id ibn tariq sai tambayi baban sa yace baba dan Allah sallaita khalfan nabi wa sallaita khalfa abi bakr wa sallaita khalfa umar wa sallaita khalfa usman kai salla bayan annabi kai salla bayan abubakar kai salla bayan sayyidina umar wai dan Allah suna yin alqunutun nan sai ya ce ya bunai ya ce ya dana wannan duk zancan banza ne da bude su kawai ba wata alqunutu in ji hadisin ka kuma mu in ka zo kana yi ka ce mun karya hadisi kuma hadisin ka yace ƙarya ne
ba fa qur'anin ba tukunna duk abinda suke kalubalantar nan namu zaka tausaya musu ne mun yi imani ba su san shi bane mun yi imani ba su san shi ba da sun san shi tambayar da za su yi ma za su ji kunyar kansu da kansu to sai najasa a jikin sutura wannan littafi da ke hannuna shine bulugul maram a ciki ma zaka samu wannan hadisi suka ce najasa tamani idan ta taba rigar annabi baya wankewa har sai ya bushe yayi kamar karo kuma da rigar yake sallah haka har sai in Aisha ta ga abu yayi yawa kuntu ahuquhu bi zufri tace ina ga yayi yawa sai in rage wani in kankare shi da farce ya dan zube anya kana da mutunci ko kuma babban baci nan sun ce duk abin da annabi yayi in baka yi ba kai makiyin annabi yanzu dan Allah ranar juma'a ta zo mai girma liman ya zo ya fara huduba sai a ga kanzan mani anan kanzan mani anan ko ai kake ganin annabi ai kake ganin annabi kai za ka zo ka ce kai baka san mutuncin annabi wallahi ba wanda ya san mutuncin annabi sai mai qur'ani amma kada mu zama lalatattu mu da muka ce mun yadda da qur'ani mu ba karatu lokaci shine maganin wannan ƙaryar kawai to sai masallatai manzon Allah ya hana aikin fida a masallaci ko kafet ko tabarma ولن ما أمرتو كو ما أمرتو بتشييدين كو كلا كجاء حديث ناكا كاتا يجب أن يجب تو جاء آيات نيكا على مكاوة ولن ما أمرتو ولن ما أمرتو أنا أبدا رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وإنما أمرت ألا يتجاوز الدنيا أن أمرتني أن أعبد رب هذه البلدة التي حرمها إن بوتا وبنجد وأنا قريب يباشي ترو وأمرت وله كل شيء ألا ليد ملك كومي دا كومي وأمرت أن أكون من المسلمين ويكا قال ملك كومي دا كومي إذا يتي أي صلى ملك اليد رأي الولاد كراتونا شنبانا كبير ba iya saboda kasa yake magana ba wa umirtu an akuna minal muslimin kuma an umurce ni in zama cikin musulmi ba inda Allah ya umurci annabi ya zama cikin ƴan kungiya kai da baka da kunya idan ka har a jikin mota zaka rubuta sunan kungiyar ka kana yawo kana tallar ƙarya sai mu zamu ji shakkun tallar gaskiya to sai aka ce annabi ya ce ma umirtu bi tashayidil masajidi yace Allah bai umurce ni in wa masallaci ado ba ko fenti ko plaster ko tili ko fanka ko AC ko carpet hadisi ya haramta a sawa masallaci idan ma baka littafin ya maka nisa tafi littafin shehu dan hodiyo iya usuna zaka ga wannan kai in sha'awar mu ce maka kabiri muke muna kallon masallacin ka sai mu ce maka mun ga masallacin kafiri saboda hadisi ya hana ka fenti ya hana ka shimfiɗa ya hana ka fanka ashe ba sha'awar mutum maka kafiri muke ba sha'awa muke yi ka gane girman wanda ya halitta sama da ƙasa daga dokar sa duk in dai addini za a yi ba sauran doka kuma dokar da kace ita ce gaskiya baka iya kare ta ta kowace fuska a tafiyar da kake wallahi tallahi sai mu ga ma kana ƙaryata hadisi sama da goma a tafiyar da kake to yanzu na kalle ka kawai kafin ka zo in ba ka da rawani naga kafiri lamba daya in ba ka da sanda naga kafiri lamba biyu domin hadisi cewa bayan kai rawanin sai kana yawo da sanda balle in ga ba gemu in naga gemu ma sai naga kunshi ita mace ce kunshi a kafa kai kai a gemu haka hadisi yace in naga dama sai matsa ce gemu ma sai in yana jan kafa in na wancan to yaya zaka zo kai ka ce abu gaskiya ne kuma ka ki aikata shi kuma ka zo kana zaluntar mu kana ta mu ba mu yadda ba kuma kai ma baka yadda ba
in an ce ba hadisi ya za a yi kaza ya za a yi kaza kazan nan da yake fada fa in mun ce kuma za mu zauna mu bi a hankali mu baka ruwan sanyi ka hutar da zuciyarka ka fada mu fada sai ka gane ashe dai baka da tunani domin sai ka zama farkon mai kafirce wa hadisi a kowane motsi na ka sai mun ce ka kare ta hadisi in dai ka taba ci ka koshi to hadisi ya ce ba dari annabi bai taba ci ya koshi ba har yabar duniya balle yanka nama da wuka duk hadisi ya hana kuma ka ci da yawa ma ya hana Allah ne yake ka yanka ko to ba ka ce Qur'ani ba sai ka nemo abinda Allah yake ka yanka Qur'ani saboda haka ba sha'awar mu ce muku kafire muke wa sha'awar kuna cikin hadari ku dawo mu yi wa Allah aiki mu yi wa manzon Allah aiki in ka dawo ba mu ka bi ba in ma baka dawo ba mun tabbatar rashin dawowarka ba zai hana Qur'ani inda zai kai ba duk yanzu da ba dan Allah ba Qur'ani ya isa zo nan gurin farkon makiyansa daga ina suke daga Makka suke amma sai Allah ya fito da kayan sa ya zo duk duniya ko ina akwai Qur'ani to sai kiran sallah ko ba duk ji wani hadisi jama'a idan Annabi zai ban daki Anas ne ke dauka buta ya je ya aje bayan sa ya tsaya in ya gama ya dau buta ya zuba mai ya tsarki a fito da babanka da malaminka anya yana yin wannan aiki ku ya za a yi duka wannan ayyuka ka iyin su mu kuma ka zo ka ce mun zama kafirai kuma hadisi yace wali yaqummukum akasarukum qur'ana kar ku yadda ku sa liman sai mai karatun qur'ani kaga wannan dokar da zarar kana karatun a ce malamin qur'ani ne ba shi da ilimi ba za a sa shi ba to sai zan tabo wani bangare guda daya saboda kasantuwar lokaci bangaren nan shine kiran sallah domin da an yi magana kiran sallah to za a ce ina yake ko cikin tambayoyin da aka yau ma an yi shi to hadisin da duke duniya a rubuce ya ce annabi bai taba koyar kiran sallah ba irin wannan ku kuka rubuta wa ka je ka dauki wannan littafin da ke hannuna bulugul marami za ka ga hadisin a ciki sun ce ba annabi ne ya koya wannan kiran sallah da ake ba balanta na ka zo ka tugube mu ai ai kiran sallah ina yake a Qur'ani hadisin ma sun ce ba annabi ne ya ce ai ba wani mutum ne ya mafarki a mafarki aka koya masa ya zo ya ce ai ku kuka faɗa haka kuma kiran sallar ya fi kala biyar kala kala ne to ya za ku dinga wahalar mu abin da yasa muke kaucewa maganar matsalar sallah sai ka gane baka da wayo in muka dauko kowane irin al'amari a cikin sallar nan in dai ka ce hadisi ne ke nuna sallah duk wannan bayanan da muka yi muna bin ka bashi in dai kai malami ne na yi imani har yanzu kusan tun daga shekara nawa muke cigiya inda mai littafin nan ya faɗa mana ka'idojin nan na ɓarki guda 12,000 sau ɗaya wasu mutane daga Kamaru suka yi min waya suka ce wasu nan suna bincike sun samo 400 na ce to saura 11,600 muna jira shekara biyu kenan har yanzu dai kila ko ba a gama ba ne har ba ƙara kira ba kuma 400 ma ƙarya take wallahi dan awaya ne ya mutum zai zo ya rubuta kuma da Allah ya taimake mu sai ya ce bila shakkin ba ku kwanto yadda Qur'ani yake lare ba bihi shi ma nashi ba shi ko a ciki to dan haka malamai kar ku dauka muna tafiya ne mu zo dan mu ji dadi mu yi wa'azi a ce wa'azi muke a ce mu malamai ne kar ma Allah sa ka ce mana malamai ne amma kalli abin da muke gaya maka in dai Allah bai iya ba to duk duniya kuma ba wanda ya iya yanzu dubi yadda Qur'ani yake alaysa Allahu bi ahkamil hakimin alaysa Allahu bi ahkamil hakimin yanzu a ce ba Allah bane mafi iya hukuncin duk masu hukunci in Maliku na da hukunci Bukhari na da hukunci Shehu Tijjani na da hukunci to Allah bi shi iya hukunci in mun samu na Allah to duk wanda ba na Allah ba kuma
za mu jefar da shi baya maimakon mu jefar da wanda ba na Allah baya ba yanzu sai kuka jefar da Qur'ani na baza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wa ra'uuhum ka'annahum la ya'lamun wa tabu'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kabara Sulaiman ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر توزن داك كا كشان wannan aya jama'a sai dai hakuri domin akwai bukata mu danta ubacci kafin Allah ya kai mu gobe mu kama hanya idan akwai wanda za a gabatar kuma sai a gabatar Allah yace na baza fariqun min alladhina utul kitaba al'ummar da muka ba su littafi sun watsar da wannan littafin wara'a zuhurihim a baya Allah gwanin misali in kai magana sallah sai a ce to aje qur'ani nan bai iya ba in an magana azumi sai a ce aje qur'ani nan bai iya ba in kai magana aure aje qur'ani gefe bai iya ba ai baka taba ganin wani ya dau qur'ani ya jiba da shi baya ba wannan shine jiba a baya to wato lokacin da Allah ya kirwa za a karanta dukkan zaman ɗan kalaka tafi nan wato su kalakatan su sai Allah ya aiko bala'i sai tunan Allah mun zama kalakata sai Qur'ani ai sai ku ban mana Qur'anin a dauko abin da yafi Qur'anin warwarewa a karanta wato aka je bar da shi baya din nan sai bala'i ya zo sai a tuna Allah to wannan Allah dai yanzu naka ne gaskiya ne in mun karanta ma Allah alfarmashi mana ruwa in Allah ya ruwan kuma sai a je ah to su da suka ce Qur'ani tambaye su ai agwagwana kuka me tace agwagwana kuka mu hadisi ya gama ya ga mana kukan agwagwa in ku kure su ku tambaye su ina kukan agwagwa Qur'ani ba kukan agwagwa Qur'ani lalle kuwa amma akwai alwalarin ruwan mushi a hadisi akwai alwalarin ruwan mushi a hadisi kuma ku sani ba jama'a a cikin marubutan nan fa akwai wanda yace a ci jaki je ka tariku ta shari'ul islam zaka ganshi Ibn al-Qasim sunan shi malamin hadisi ne dai kuma dai waye ashe na baza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wa ra'uuhum ka'annahum kai ka ce malamai musulmi ba su san qur'ani daga Allah yake ba in suka fara bala'i da musiba da makirci da kazafi da sharri kai ka ce ba su san qur'ani daga mahallicin sama da kasa yake ba to ya jama'ar malamai kun fi kowa hadari ran da Allah ya tashi kiyama ku duba tsawon lokacin da Annabi Nuhu yayi yana wa'azin Qur'ani kai in an sa kalimanci in an ganka guri uku ne kawai lokacin da zaka zo ka ja mutane jami'i lokacin da za a yi suna ka samu alewar suna da 'yan sadaka lokacin da aka yi mutuwa kai ka iya daura likaffali to saura wa'azi ya ba za ka nuna wa al'ummar da aka ba amana ba aka baka amana ka nuna musu addini kamata yi duk bayan lokacin da aka yi sallah ka tashi to jama'a ba a sanin musulunci sai an bi ta Qur'ani kowa ya tashi karatun Qur'ani kar ka zo kana jahili kana sallah Allah ba zai karɓi sallar ka ba Allah yana karɓar sallar masu imani masu ilimi ba malamin a cikin masallatai goma da ƙyar ka samu uku wanda limamai za su tashi jiwa al'umma irin haka in ka ga ya tashi sai in an ce suma nadiru sun yi wa'azi to kun ga jiya daren ji akwai wata musifa da ta fara zuwa unguwar nan saboda haka ku yi a hankali kar mu ga wani yana zuwa wurinsu irin waɗannan batattu ne ba Annabi suke so ba wai kuma malamin musulunci wai shi ya san Allah shi ya san Annabi Annabi ya zo da Qur'ani ka ce mutane kar su saurari Qur'ani wallahi alazimi ko labarin Annabi ba za ka ji ba ranar tashin kiyama balantana a ce kana tare da Annabi kuma da dai kuna da adalci cewa muka ku kawo mana littafin da manzon Allah ya rubuta bayan Qur'ani ba kun ce kullu bid'ati dalala ba wa kullu dalalatin fin nari duk wata bid'a kagaggen abu wanda Annabi bai fara ba sun ce bid'a ne wala littafi Annabi ya rubuta bai bayan Qur'ani duk wanda aka rubuta zama littafin bid'a wanda ya rubuta dan bid'a kaga kullu balalatin duk abinda kuma ya zama bata da wanda ya rubuta da abinda aka rubuta din makamashin wuta in ji hadisi to jama'a na bar ku lafiya anan sai dai hakuri da dan abinda aka samu dama karatu hawa na uku kenan aka yi yanzu
Allah kuma ya saka waɗanda suka ta wannan dawaniya da aka yi din sa. Alhamdulillah, jazakumullahu khairan wa assalamu alaikum. Mun saurari karatu na Alkur'ani mai girma daga bakin bayan shine Malam Yunus mai risala daga birnin Kano, tare da wanda ya ja masa baki shine Al-Rama Malam Muhammadu Dogori Jalle Bukari. Allah ya saka wa wannan baki na mu lafiya, kai albarka, kuma wannan